Allah ya muku albarka amin sai an jima ko ba wallahi ba ta kace mata ta ce ba Ko bai ce ba. ya hana zama da mata ba wallahi malamin ya hana barka wannan da an ma gudu za a yi ma wancan kuma idan aka yi ma kansu za a yi ma ko me sai kai kai zan yi Allah kin ji nan Allah mishi albarka kin ji ha ya ma mun ci Subhanallah. wai kaza ta To tun da baba ya tafi ka aje dole yin mana. ni ta kawon aje makwaci ne ni Kawo to a aje dole. baba na ne ya ce ka ce to na aje ta To shi kenan ka cire hulan mana. wata hula Hulan kanka. wallahi ba ce da malamin mu a makaranta ya ce duk wanda ya cire shedan na Subhanallah. ta ba ce ne ba wallahi ba ce ne ba me haka wannan matan ni wallahi ban gane mai ba To tun da ka ba shiga cikin babu ka cire wandonka. yana Subhanallah. Ka cire wandonka. ta ni jan wallahi ba ce ba ki koya min iskanci ta dama ke iska ce wallahi ma sai na gaya wa babanmu ma wallahi sai na gaya mai hello baba wannan wai ka ji me take ta cire mun guda kuma malamin mu ya hana kuma wayan tana cewa mu shiga bari kuma ta cire mun wando wallahi ba cire ba Kai, iska kai. ce ashe wannan dan uban ka cire ni ma ka ne uwarka wanda ka cire shi la ilaha ba ka cire ba zai cire